kana ita tambaya na wai da na samu kuɗin wakan babban yaro da na yi me na siye da ita. Gaskiya ne nake so in tona yau motar nan da kuka gani baba Adamu yana hawa, tsakanin da Allah dai ta wuce. Allah da aka bani ita wadun in ta hawa naga cewa yana da kyau ka girmama na gaba gare ka, kuma ka nuna ma wanda ya yi maka. A san ana son mutum na halak ya nuna shi dan halak ne, sai na bashi ita. In ta kai nan da wata 5 sai in karba. Ai salin motar shiga ta can da ita aka san shi, amma wannan dai kan ta wace ban dai so in nuna ne ko kuma wani abu saboda ƙarya ba kyau, ko ƙarya ne gaban ka aka yi. Gaskiya wanga gaskiya na su Shehu da Ahmed Musa su sun ka turo ta ƙarya na. Kana dariya sai su ɗauka ƙarya na. Gaskiya ne. To gaskiya ne. Haka magana ta. na Yawa ba fake.